Masu kallon mu barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na farfajiyar mata, shirin da ke zuwa muku a wannan channel mai suna farfajiyar mata TV a YouTube channel, kuma tagwayen tashoshi ne namu farfajiyar mata TV da kuma Na'isa TV mai alamar hoton ƙofar Na'isa kenan a jiki. Waɗannan tagwayen tashoshi muna kawo muku shirye-shirye waɗanda za su amfanar da ku, kama daga abubuwa da suka shafi mata da maza, magunguna na ƙara ni'ima, na kuzari na maza, magungunan sanyi da makamantan irin waɗannan, da kuma duba abin da ya shafi yara da mu'amala ta yau da kullum, da kuma abubuwa waɗanda suke faruwa a yau da kullum, domin a gani a yi jan hankali ko kuma ƙarin haske domin jama'a su amfana ko kuma su kiyaye aikata wani abu. Waɗannan shi ne abubuwa da waɗannan tashoshi namu na farfajiyar mata da Na'isa TV suka ƙunsa, dukansu a YouTube channel. To duba da yanayi da ake ciki, a wancan shirin mun yi magana mun ba da maganin da yake rage tumbi ga waɗanda suke son su rage tumbi duka maza da mata. To sannan kuma bayan shi kansa tumbin akwai abin da ya shafi ƙiba, kusan wasu na son ta ne, wasu kuma ta musu yawa suna son su rage, kitse ya yi musu yawa. To ga waɗanda suke son su rage ƙiba za mu ba da wannan sirri, amma kafin mu shiga cikin shirin mu ba da wannan magani na rage ƙiba, idan yau ka taɓa shigowa da Allah a daure a yi mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana share, a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Kuma duk wanda suka subscribing sau ɗaya da Allah kar su ce za su sake yi, domin in suka yi na farkon ne zai sauka. ‘Yan uwa maza da mata da Allah a dage a yi ta abin nan. So abin da za ki haɗa domin rage wannan ƙiba, kana buƙatar abin da ya shafi abin da ake ce masa, farko dai mutum zai iya amfani da tafiyar ƙafa, ya dinga yin tafiya da ƙafa, ita ma wannan tafiyar ƙafa in sha Allahu tana rage ƙiba. Sannan kuma aikin gida na yau da kullum, kina aikace-aikace da kai kawo, shi ma yana rage ƙiba. Sai kuma abin da za mu faɗa wanda yake na magani ne, shi kuma wanda za a yi amfani da shi, a samo ganyen goba, goba dai wannan da muka sani ana ci, a samo ganyenta a dinga tafasa shi, in kika tafasa shi kika wanke shi kika tafasa shi, ki dinga shan sa kullum, kina shan sa kullum, to in sha Allahu ƙibarki za ta ragu. An ji abin da muka ce, tafiyar ƙafa, aikace-aikacen gida, sai kuma ganyen goba a same shi a wanke shi a tafasa shi ki dinga sha, in sha Allahu ƙibarki za ta ragu. Allah ya sa mu dace, duka maza da mata kowa zai iya yi. In an ji daɗin bidiyon mu a yi mana subscribing, liking da share.